To yau dai ba dogon zance a wajenmu don nauyin saƙon da yake hannunmu. Ina ko gwamna Abba da waɗanda ke targe-rigen komawa jam'iyyar fada bila don samun sauƙin danƙa musu tikitin takara salin alin babu fito ko ƙato bayan ƙato. To ku ji wannan. The Electoral Act also provide for automatic tickets. Because in all primaries, it must be either by consensus or by direct primaries. So all members of our party undergo the same process to get people to participate in primaries. You win the primaries, you emerge. And like I keep on saying, with direct primaries, there's almost no influence. Everybody can sit down in Abuja here and direct people that they must be on a queue for social person. So direct primaries has eliminated the issue of even somebody sitting here and just impose a candidate. There's no provision in the Constitution Party and the Electoral Act for what? Automatic tickets. So I cannot guarantee automatic ticket to anybody. Na san dai kowa ya shaida kamarsa. Shugaban APC tarayya ne in Yadda ke wata shela da kila ta jefa su gwamna Abba a kila wakala. Gwari-gwari irin ta garinsu, Jamus da ciyaman fati ke yi su ba babu batun tikitin takara na ɗauki kaje kaga kowane ne, ko ma ɗan wane ne. Kuma babu wanda suka mai alƙawarin in ya komo jam'iyyarsu ta mulki za su hana kowa yi neman takara da shi kawai saboda suna ƙaunar shi. Kowane ne sai ƙato ya hau bayan shi a ƙirga, ko kuma sai in manema da kansa a raɗin kansu suka yadda su zauna ba tilastawa babu muzurai. Suka ce sun bar wawa da takarar da suke da bukata. Nan kin masu kowanne ya yadda ya sa hannun shi da andateka. Cewa ni wani da nake neman takara kaza na janye wa wani da kaina babu abin da ya bani. Babu kuma wanda ya tilasta ni na bashi. And Matthew, when it comes to consensus, all the candidates all the aspirants that have procured form, they must all sign on the taking that they agree that this person is their own consensus candidate. So and we have two methods, so we cannot impose a method on anybody. Everybody that bought form must agree. If they don't agree, they go for direct primaries. Ma'ana ga misali, idan masu neman takarar gwamna sun kai su 100, to ko da mutum 99 cikinsu sun janye wa waninsu amma mutum ɗaya ne tak ya tubure ko ya nuna yana da bukata. To fa dole a zo a yi ƙato bayan ƙato. Kai, ƙasar nan ta mu da fafalo da cikinta. Wannan matsaya kuma ta uwar jam'iyyar APC ta ƙasa ana gaba shakka za ta jefa da dama cikin gwamnonin jam'iyyar da 'yan majalisun da suka dinga rige-rigen bin su saboda a ba su takara babu shariki. La'alla ta sa su baya da dama. Tunda mafi yawansu an ce dama ɗarɗarɗin rashin garantin zamun takarar ce ya ja suka yi ƙaura daga jam'iyyunsu na gado wanda da su suka ciyo zaɓukansu. Suka koma jam'iyyar fadar bilar da waiwai ɗin ai an ce duk wani zaɓaɓɓe da ya koma za a ba shi tikitin takara na tashi ka je ka babu fito ba wanda yake nuna mai yatsa. Ka san dama zantuka sun yi yawa kan hususan gwamna Abba na cewa wai guda cikin dalilan shi na ƙyale kwankwasa duk da shi aka san shi. Shi ne wai fargabar kila kwankwason ba lalle ya sake wayi takara ba saboda abin da ake zargin ya yi mai. Wannan banda waɗansu dalilan ma na ƙarƙashin ƙasa da ɗaiɗaiku ne kawai suka san su. Hakan ce ta za aka ce gwamna Abban ya ruga APC ta mutanen Bila da tunanin tsallake wancan tarkon kila wa ƙalan kwankwason na ko zai sanja shi ya sanya wani shi. To yau ga APC ma da ya koma ta ce ba zancen bashi takarar automatic su a gabansu. Wannan na nufin kenan mutane irin su Barau Jibrin da su Gawuna da har yanzu yana jam'iyyar da su Kabiru Alhassan da AA Zaura da duk mai shawar neman takarar gwamna a Kano a APC. To yanzu yana da 'yanci iko damar ya fito ya tsaya nema da su gwamna Abba. Bisa dai wannan matsayin jam'iyyar. The Electoral Act also doesn't provide for automatic tickets because in all primaries, it must be either by consensus or by direct primaries. So all members of our party undergo the same process to get people to participate in primaries. If you win the primaries, you emerge. There's no provision in the Constitution Party and the Electoral Act for what? Automatic tickets. So I cannot guarantee automatic ticket to anybody. Wannan hau
wannan hau ya fe muni. Ka sai da gidanka na gado yankin kurna don ɗan tata ya baka a ƙoƙi. Yau ka zo an ce sai an ƴar tinƙe da kai da ragowa. Ɓatan ɓakatanta.